mun fara bayani a cikin kissar ko rayuwar Uthman bin Madha'un ɗaya daga cikin manyan sahabbai na ma'aiki alaihi salam abinda ban iya tunawa mun kammala wannan kissa ko mun rage wani abu mun rage ko to kenan turmi na biyu za mu shiga na kissan saboda haka maimakon kammala ƙarshen wani kila yau ya zo zai yi kyau mu ɗan yi shasharewa ko mu ɗan kakkaɓe abin da muka yi a baya don tuna ma ƙwaƙwalwa abin da muka faɗa. Uthman bin Madha'un shi ne wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa bayan rasuwarsa cewa athara bin Madha'un jiwar Allah ala kulli jiwar. Ibn Madha'un ya zaɓi ya zamanto Allah shi ne ya baiwa tawakkalinsa a neman kariya daga ƙyale dukkan kariyar waɗanda yake jin za su iya ba shi kariya ko mafaka. Wannan kuwa ya faru a yayin da cutarwa Ƙurayshawa ta yawa ga wanda suka musulunta kamar yadda sati da ya gabata muka ji. A farkon tarihin wannan sahabi an fara da bayanin jahiliyyar Larabawa kafin zuwan musulunci cewa Larabawa a wancan lokaci wasu mutane ne da abin da ke nishaɗinsu na rayuwa shine kofin giya da suke sha su tumbatsa su shiga maye sai kuma mawaƙiya da za ta kasance suna jin daɗi da kyawanta da rausayawarta yayin da take rera waƙoƙi gabansu suna shan giya suna annashuwa. Abu na uku da kan birge Larabawa kamar yadda muka ji a sati da ya gabata shine yaƙi ya taso yadda kowane gwarzo zai nuna jaruntarsa a kan dawaki ta yadda zai kwararar da jini ya tarbi dukiya ko ya kwashi dukiyar marasa ƙarfi ya nuna shi ma wani ne irin gwajin ƙwanji kamar yadda suka rayu a wancan lokaci. Amma Uthman bin Madha'un kamar yadda muka ji a sati da ya gabata shi ɗaya ne daga cikin hukama'ul arab, ma'anan hukama mutane masu fasahan harshe masu hikiman zance a cikin jahiliyyar ma ana jinjina masa a wannan fagen. Shi yasa sai ya zamanto tun wancan lokaci sai yake ganin rayuwa na da hadafi, rayuwa na da abin da ake fatan ta cimmawa saɓanin wannan da Larabawa ke ɓata rayuwarsa a ciki. Shi yasa ya koyau ka kalli rayuwar wani sai ka ga ta yaya irin wannan rayuwar za ta zamanto mai amfani ta yadda ya zamanto cikon benci a cikin al'umma. Baya yiwuwar a ce baya nan an san bashi nan in ya zo an san ya zo bai amfana ma kowa komai sai tsare wuri ko kuma zama nauyi a wuyan wasu. Alhali kuwa rayuwa an kawo ka ne domin ka gudanar da babbar gudunmuwa li'imaratil bilad wa ibadatul rabbil bilad, domin rayuwar bautar Allah ta'ala aka kawo mu doron ƙasa, haka kuma ista'marana Allahu azza wa jalla fil ardi, Allah ya nemi mu ba da gudunmuwa wajejen gina ƙasa. To don haka ne wani shi abin da ya sani idza tawalla sa'afil ardi liyufsida fiha, kawai za ka same shi ne ya kai ɓarna can ya yaɗa fasadi can shi ne abin da ke a gaba gare shi. Uthman bin Madha'un tun a jahiliya yana ganin ya kamata mai hankali ya ga rayuwa bai kamata ta ƙare a cikin giya ana tambele ba ko bin sha'awa ta mata ba ko kuma taushe haƙƙin masu rauni ba.
wannan ya sanya Uthman bin Madha'un ba tare da aya ko hadisi ba ya haramta makan shigiya tun a jahiliya dan haka bai san dandanan giya ba tun a jahiliya sakafin ya musulunta lokacin da aka tambaye shi me ya sanya kai kazan daban daga sauran al'umma sai ya ce tirda abin da zan sha ya tafiyar da hankalina mutane kanana wanda basu kai ni martaba ba su rinka man dariya in iya aurar da abinda nake takama ga wanda ban san ya akai hakan ta kasance ba saboda haka yace wallahi la azuquha na rantsa da girman Allah ba zan dandani giya ba mamtar dabbiyal hayatu iya tunani na iya inda rayuwa ta kai wannan bayani da ya fada bayani ne na hankali babu aya babu hadisi yayin rantsuwa cewa iya rayuwar shi ba zai dandana giya ba bayan da musulunci ya keto majazirar larabawa hasken shi ya yadu ya haske ko ina Allah ya tayar da annabi sallallahu alaihi wasallam da addinin shari'a da gaskiya Uthman bin Madha'un bai kasa a guyuwa ba bai wata ba wajen gaggawa zuwa shiga musulunci tun matakin farko domin aka ce kadai waɗanda suka rigaye shi zuwa ga musulunci mutum 12 ne shine cikon na 13 a wancan lokacin da ya musulunta a game da musulunta Uthman bin Madha'un mun ji kissar da shi da kan shi ambata wanda Abdallah bin Mas'ud ya hakaito daga gare shi inda yake cewa wata rana manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana zaune a filin gidansa na Makka sai ga Uthman bin Madha'un ya gito amma bai damu ba da ya karkato zuwa ga ma'aiki alaihi salam ko waiwayen shi bai ba yazo zai shude ganin haka ma'aiki alaihi salam sai yake ce masa ala tajlisu ilayya ya abas sa'ib me zai hana ka zamna ka saurare ni ya Abu Sa'ib na tahaddathu sa'a mu dan tattauna dan karamin lokaci Uthman bin Madha'un yace babu damuwa ya zamna gaba ga ma'aiki alaihi salam annabi na cikin tattaunawa da shi kawai sai Uthman bin Madha'un ya ga gani na ma'aiki ya kalli sama ya kuma kura ido musamman dan wani dogon lokaci sannan ya rinka sako da ganin sa zuwa kasa a hankali har ganin ya daidaita sannan sai yana girgiza kai alamun ya gamsu da abinda ake fada shi dai Uthman yana kallo yana sako da kai yana girgiza kai irin nuna ya gamsu da me ake fada har ya kasance idanunsa sun karkata zuwa ga inda abokin maganar sa yake shine Uthman bin Madha'un daga nan sai ya tsaye da kanshi duk wannan yana faruwa Uthman na kallo yana mamakin abin da ke faruwa bayan da ma'aiki alaihi salam ya nuna kamar ya gama gamsuwa da abin da yake saurare sai ya ci gaba da daga ganin sa zuwa sama a hankali kamar yana bankwana da wani gashi nan yana yin sama har ya bace a sati da ya gabata na bayyana mana irin yanayin yadda mala'ikun Allah ta'ala har gobe ba wai in ce mana yau ba matukar rayuwa ta kai ma'aiki alaihi salam ya tabbatar mana da yaduwar mala'iku a cikin duniya da shigar su gurare daban-daban a siffofi kala daban-daban misali hadithin da yace mashtama'a qaumun fi baitin min buyutillah duk sadda jama'a suka taru a ɗaya daga ɗakunan Allah shine masallaci yaqra'una alqur'ana wa yatadarasunahu fi ma bainahum illa haffathumul mala'ika wa ghashiyatuhumur rahma wa
nazalat alaihimus sakina wa dhakarahumullahu fi man inda alaihi salam ya rufe na gaba yace humul qaumu la yashqa bihim jalisuhum wa bihim qad ghafartu ma'ana da sadda wasu al'umma suka tattaru a daki daga dakunan Allah suna mudarasan ilimi na qur'ani suna kai komo ma'ana bambancin shi da ilimin duniya kenan to illa mala'iku za su kewaye wannan guri kaga wannan ba a faɗi cewa wai jiya ko shekaran jiya ko zamanin sahabbai kadai ba alaihi salam yace duk sadda wasu jama'a suka hadu to mala'iku suna wannan ko dai su zo muku a siffar ku yadda ba za ku iya fahimtar waye wannan ba ko su zo a yanayin da ba za ku gansu ba kwata kwata Allah shi ya san yadda yake ba su dama da su kasance tare da ku shi ya sanya ya zamanto duk abin da kake yi Allah ya ce wa inna alaikum lahafizina kiraman katibina ya'lamuna ma taf'alun tare da ku akwai masu kiyayewa wasu mala'iku masu karamci marubuta suna recording abin da kuke aikatawa wannan ya sanya Uthman bin Madha'un bayan da ya gama aiki alaihi salam ya gama kallon bankwana ga wannan da ya zo masa shi dai bai ga kowaye ba amma dai ya san akwai wani abu a nan ne sai ya kasa daurewa sai yake ce ma ma'aiki alaihi salam laqad jalastuka qabla dhalika kathiran na zamna tare da kai Muhammadu da dama kafin wannan lokaci sallallahu alaihi wasallam yace to famara aituka taf'alu fi'laka al-yawm ban taba ganin ka aikata irin abin da yau naga ya faru da kai ba ka kalli sama ka sauke ido ka girgiza kai ka yi jumzuwa wani lokaci matsayin kana sauraron wani abu kuma ka ƙara daga kai na alamun bankwana sannan ka sako da kanka sannan naga ka dawo da hankalinka zuwa gare ni ban taba tunanin ban taba ganin makamancin haka ba bare in ce dama ka saba halinka ne alaihi salam sai yake cewa wahal tanabbahta ila zalika ya Uthman wai kana nufin ka lura da duk abin da nake yi ya Uthman qala na'am laqad tanabbahtu ilai yace kwarai kuwa na lura da duk abin da kake aikatawa sai annabi rahma yake cewa atani rasulullahi jibrilu anifan wa ana jalis manzo ne daga Allah ya zo ya same ni a dazin da kaga ina abin da nake yi alhali ina zaune tare da kai to sai nan Uthman yake cewa wai kace manzo daga Allah annabi rahma yace na'am kwarai kuwa yace to me ya gaya maka yace ai zuwan shi ya zo man da sako daga Allah ga abinda sakon ya kunsa yana gaya min inna Allah ya'muru bil adli wal ihsani wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkari wal baghi ya'idhukum la'allakum tadhakkarun wannan aya ce kamar yadda muka sani a cikin suratul nahl aya ta 90 daidai ma'ana da Allah ya tashi umurni da adalci sai bai aiko manzo ya umurce mu ba bai ce ya rasulullahi kulli ummatika amur ummataka bil adli wal ihsan ma'ana kamar bai ce ya manzon Allah ga ya mu al ummar ka su riko da adalci da kyautayi ba sai ya ce Allah da kansa lallai Allah da kansa yana umurni da adalci saboda dukkan hanyoyin rayuwa a samu walwala a duniya kankar sun kare a ƙarƙashin inuwar adalci wanda baya da adalci kada ya kaddara cewa rayuwa za ta yi masa dadi al'ummar da babu adalci cikinsu to kuwa dole su ga rayuwa cikin yanayi wanda yake na tashin tashina shi yasa Allah ya ce Allah na umurni da adalci ba adalci ba kadai da kyautayi kyautatawa kowa na son a kyautata masa to kai ma ka zama mai kyautatawa kuma kyautatawa da dukkan ma'anar abinda ka san ana kira kyautatawa Allah ya yi umurni da ita wa ita idhil qurba haka Allah ya yi umurni
da makusanta ba dan komai ba Allah ya sa wani da wani suka zama ƴan uwanka na jini na kusa to Allah ya maka umurni da kayi kokarin sauke haƙƙin da ke wuyanka nasu wayanha anil fahsha a daidai lokacin da Allah na hani daga barin alfasha shine abin da yayi muni na zunubi wal munkar da abin kiyama wanda shari'ar ce ta kiyamace shi ba wai surutun jama'a ba wal baghi hakanan zalunci da dukkan nau'ukan sa Allah yayi umurni da uku yayi hani da uku ya izukum la'allakum tadhakkaruna wa'azi ne daga bakin Allah ta'ala yake ma al'umma cewa ko za su tunasantu to idan muka kalli wannan aya ta kunso alkhairai tayi hani daga sharrori sai Uthman yace Allah ke umurni da adalci da ihsani da baiwa makusanta haƙƙi kuma yana hani daga alfasha da munkari da zalunci alaihi salam yace haka ne yace ni'ima ma ja'aka bihi kai ai kuwa madalla da abin da yazo maka da shi falakada amara bilubabil khair yayi umurni da abin da sune gimshikan alkhairi wanaha an juzuri sharri kulliha yayi hani daga tushen sharri gaba daya daga nan sai Uthman ya ce ina jin abin da naji daga manzo alaihi salam sai naji baki daya imani da yadda daga musuwa da shi manzo ne daga Allah sun taru sun mamaye zuciyata saboda haka sai naji ina kaunan Muhammad sallallahu alaihi wa sallam fiye da kaina fiye da diyana fiye da iyayina nan take yace sai na musulunta kuma na hada da musulunci na dana Sa'ib da ƴan uwana guda biyu Kudama da Abdullahi dukkan su muka musulunta mu hudu yace a farkon al'amari Quraishu basu damu da musulunta musulmi ba dan suna ganin musulunci ba zai kai ko ina ba tatsuniya ce hayaniya ne labari ne amma ganin muna ta karuwa idra'at muhammadan yamurru biha ala an taqula fi huzain duk sadda ma'aiki yake gittawa abinda quraishu suke cewa gulamu min bani hashim yukallamu min as-sama wai yaro ne daga cikin family na banu hashim wai yake cewa ana masa magana daga sama waya tanazzalu alaihi alwahyu minha hamma wahayina sauka gare shi daga sama saboda haka duk wannan babu wani fito na fito da quraishi suka yi a matakin farko inji Uthman bin Madha'un amma sai yake cewa falamma aban nabiyyu sallallahu alaihi wa sallama alihatahum yayin da ma'aiki ya fara bayyana cewa allolin nan da suke bauta ma wafa ba allolin gaske ba ne allolin 419 ne allolin hayaniya ne allolin ƙarya ne wa zakara halaka aba'ihim alladhina matu kuffaran sannan ya ce duk wanda ya mutu akan wannan bauta ya halaka to wannan fa yasa ghadibu lidhalika ashaddu alghadab sai duk quraishi suka dau hushi daga ba mai tsanani akan ma'aiki alaihi salam bisa wannan jumloli da suka ji wanda dama mu lura di yadda kake ganin kamar babu hikima a wajen abin da ya shafi ambata aibin bauta ma wani Allah ba yadda ka iya dole ne ka faɗi wannan domin kuwa baya yiwuwa ka tabbatar da bauta ga Allah sai ka bujire ka yi tawaye ma bautar wani Allah shi yasa kalimar shahada ta kunshi korewa da tabbatarwa akwai la ilaha duk wani ilaha sunan shi la babu kwata-kwata sai ka yadda ka gamsu cewa duk wani wanda za a ce ana riko a matsayin koma bayan Allah shirme ne labari ne hayaniya ce illa Allah sai dai Allah kadai sannan ne imani yake tabbas amma in kana ganin
allolin da wasu ke bauta ma koma bayan Allah su ma dai alloli ne ko da kai baka yadda da shi ba amma dai kuma dai kuma dai to akwai matsala dan haka suka sanya hushi daga ba ga ma'aiki a sababin wannan jumla dake idasa cike bangaren kalmar shahada fa may yakfur bi taguti wa yu'min billahi faqad istamsaka bil urwati al wuthqa wanda ya tawaye matagu tawagai sune wanda ake bauta mawa koma bayan Allah yayi tawaye yayi barambaram da su sannan ya rike Allah kadai to wannan shine ya rike igiya da ba za ta tsinke ba kuma shine ya dauki tafarkin tsira saboda haka sai suka sanya ma ma'aiki da sahabbai suka hura masu wutar adawa da wutar kiyama saboda haka kowace kabila sai ta dibi wanda yafi kusa da ita na daga musulmi ta ci gaba da yi masa ruwan azaba irin wanda take iyawa gurgurdan iya yadda za ta iya suna dana majukunan su wuta suna bulale su da irin nau'ukan kayan duka da suka mallaka nufin su wai su bar musulunci tunanin su azabtawa da wata barazana za ta iya sanyawa su bari sukan kai su a cikin rairai da garjin rana na cikin garin Makka su cire masu tufafi su kwantar da su akan wannan garjin rairai wanda aka ce a wancan lokaci kwatankwacin shi kamar ka ce koda ka dauki kwayar dankali ko kuma doya da kafi sani ka binne ta cikin wannan rairai ta kai wani lokaci zaka fiddo ta da saboda tsananin garjin zafin da ake yi a garin Makka a wannan lokaci a haka za su cire masu riguna su kwantar da su dan ganin sun maido su daga barin musulunci amma wannan bai sa sun bari ba bal ba a ambata ko daya daga cikin sahabbai wanda ya ridda ba sababin wannan azabtawa duk sadda ma'aiki alaihi salatu wassalam ya gitta ya ga ana musu wannan azabtawa yakan ce sabran sabran fa inna maw'idakumul janna ku yi hakuri lallai ranan farin cikin ku tana nan zuwa yayin da kuka ga kanku a cikin aljanna wannan kuma dukkan wata musiba ta duniya in ka daure alaihi salam na gaya maka sakamakon hakan zaka samu rahama Allah saboda haka kada ka dauki zaka iya tsallakewa daga matsalolin yau da gobe na rayuwa in ka gama da na yau na gobe na shirin isowa gare ka haka kuma na jibi suna nan su ma suna shiri haka za a yi ta yi har ya zuwa a koma zuwa ga Allah wannan ya sanya ma'aiki alaihi salam ya yi masahabbai umarni da su yi hijira zuwa Habasha nan take group din da suka fi samun kansu a azabtawa suka zanzare suka sulale suka bar garin su na haihuwa suka bar dangin su da gidaddajin su suka gudu da addinin Allah zuwa ga inda za su samu damar bauta ma Allah cikin wanda suka yi wannan fita akwai Uthman bin Madha'un akwai ɗansa Sa'ib akwai ƴan uwansa biyu Kudama da Abdullahi kamar yadda muka ji sunan su a baya saboda haka hijiran nan tasu zuwa Habasha ta kasance tserewa ne da addini ba tafiya neman wani kwabo ba tserewa ne da addini ba tafiya neman wata wuri da za a ce a ji dadi ba domin inda suke yafi inda za su jin dadi da komai kuma nan suka saba amma wannan hijira ba ta dau dogon lokaci ba sai ga laburra na ƙarya wanda ake ce marumo jita-jita ya zo musu cewa Quraishawa sun rungumi addinin Allah suna nan suna ta shiga musulunci kungiya-kungiya sun yi imani da abinda Allah ya saukar ma Muhammad sallallahu alaihi wa sallam saboda haka wannan ya zama bushara suka yi ta murna susuwa waɗancan da suka yi hijira zuwa Habasha cewa yanzu shikenan azabtawa ta ƙare ba za a azabtar da su ba babu ban wahala a cikin garin Makka saboda haka suka shiga tattara yanasu dama suna tsugune ne a Habasha a matsayin ƴan gudun hijira ba ƴan ƙasa ba saboda haka suka shiga shirin dawowa zuwa Makka
ba tare da sun san cewa ƙarya bace ba wancan labarin kanzon kurege kuma an yada shi ne domin kafa masa tarko cikin waɗanda suka dawo zuwa garin Makka akwai Uthman bin Madha'un wannan sahabi da muke bayani a rayuwarsa suna isowa a cikin garin Makka isowar su ke da wuya Quraishu sai suka tuskance su da tarba amma makamanciyar wadda suka durfafe su da ita yayin da suka gudu suka zanzare ma'ana tarba ta azabtawa tarba ta cutarwa tarba ta kuntatawa da irin dukkan nau'ukan kuntatawa da suke iya yi musu to sai ya zamanto shi Uthman bin Madha'un a wannan lokaci akwai yuwar ka shiga cikin karkashin kariya ta wani mutum dan haka yayin da zai shiga garin Makka sai ya shiga ta hanyar kariyar Walid bin al-Mughira wanda nace shine mahaifin Khalid ibn Walid shi har mutuwarsa bai kasance musulmi ba Walid bin al-Mughira amma dansa Khalid kowa ya san shine ake kira Saifullah al-Maslul dan haka Walid bin al-Mughira shi ya baiwa Uthman bin Madha'un kariya ta yadda ya shiga Makka yana mai samun mafaka ta hannun Walid bin al-Mughira kuma ɗaya ne daga cikin manyan jagororin Quraishu shi Walid a wancan lokaci kamar yadda nace kuma shine mahaifin Khalid saboda akwai wata alaka wacce take mai tsawo kuma mai nisa tun a jahiliya da ke tsakanin shi Uthman bin Madha'un da shi Walid bin al-Mughira dan haka Uthman bin Madha'un kamar yadda muka ji ya rayu a garin Makka a ƙarƙashin kariyar Walid bin al-Mughira ya samu jin daɗi da walwala ba tare da tsangwama ba daga Quraishu sababin kariyar da ya samu daga Walid dan haka duk lokacin da za a ce wani abu ya same shi waccan kariya ta kan masa amfani dan haka wannan ya sanya har ya wayi gari yana tuhumar kansa da rauni a imani yana kallon ya zai ci gaba da jin daɗi ga muminai ƴan uwansa suna cikin azaba ya zai ci gaba da walwala ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cikin kuntata daga Quraishu dan haka Uthman da kanshi sai yake cewa lamma ra'aytu ma fihi ashabu rasulillahi sallallahu alaihi wasallam min albala yayin da naga abinda sahabban manzon Allah suke ciki na tashin hankali da bala'i wa ana agdu wa aruhu fi amanin min al-Walid bin al-Mughira ni kuwa sai dai in ta kai komo ina walwalata a ƙarƙashin kariyar Walid bin al-Mughira qultu fi nafsi wannan yasa nace ma kaina taballaka ya ibn Madha'un tir da kai ya dan Madha'un innaka ta'ishu aminan mutma'inna yanzu kai ka yadda ka rayu cikin natsuwa da walwala da aminci fi juwari rajulin mushrik a ƙarƙashin kariyar wani mutum da ba Allah yake bauta mawa ba wa nabi sallallahu alaihi wasallam wa ashabuhu yalqauna min albala'i wal adha fillahi ma la yusibuk alhali annabi da sahabbai suna gamuwa da azabtawa da kuntatawa da takurawa da kai baka fuskantar irin wannan ina imaninka ina karfin imaninka kuma ya zaka ce ma mahaliccinka inna fi zalika lanaqsan kabiran lalle cikin wannan akwai tawaya mai girma fi nafsika wa da'fan khatiran fi imanik lalle akwai rauni mai hadari a imaninka sannan kuma akwai naqasa a kanka thumma mashaitu ila al-Walid bin al-Mughira karshe dai Uthman ya ce sai na yanke shawara na taka zuwa ga Walid wa qultu lahu nace ya Walid ya aba abd shams wanda sunan da suke bashi kenan laqad waffaita li bi zimmatik kai man abinda duk kake iya yi walaqitu fi himaka salama salamata wal amn
kuma na samu kariya da walwala a abinda ya shafi mafakarka walakinni uridu an arudda ilayka jiwarak sai dai daga yau ina so in maida maka waccan kariya bana bukatarta rike abakka qala walima yabna akhi nan walidi yace to me ya faru me ya jawo la'allahu adhaka ahadun min qaumi kila ko wani ne ya cutar da kai daga jama'ata fa qultu la usman yace nace a walakinni athartu jiwar allahi ala kulli jiwar abinda ke akwai ni na zabi kariya na zabi mafakar allah daga barin mafakar kowane dan adam mai rai fala uridu an astajira bi ahadin ghairihi dan haka bana neman mafaka da wani sai zuwa ga Allah kadai waninsa bana neman mafakarsa kala idza kana labudda min zalika fantalik ma'i ila almasjid yace idan har haka kake nufi to zo mu tafi zuwa cikin Ka'aba mu tafi haram mu tafi masallaci fardud alayya jiwari ala mala'in min quraish anan ne zaka iya maida mani abinda na baka na kariya a gaban dubban quraishawa kama ajartuka ala mala'in minhum kamar yadda ban baka waccan kariya ba a boye sai da naje cikin su na sanar ban talakana hatta atainal masjid fa qala al walid haka kan muka taka tiryan tiryan har muka zo zuwa masallaci ina nufin Ka'aba kenan nan ne walid yace ya qaum hadha usman bin madh'un jaa yurd alayya jiwari wannan usman bin madh'un ne ya zo yana kokarin ya maida mani kariya da mafaka da na bashi fa qultu sadaqa wa inni wajadtu wafiyan kari wajadtuhu wafiyan karimal jiwar nan take usman yace sai nace kwarai hakan ne yadda ya fada kuma yayi min duk abinda ake yi ma wanda ake baiwa kariya dan haka na same shi a matsayin wanda ya bani mafaka ya bani kariya yayi abinda ya kamata yayi iyayin sa dan haka bana zargin sa bana kallon shi da wani gazawa walakinni aradtu alla astajira bi ghairillah sai dai daga yau abinda nake ji kada in nemi mafaka ga wani sai Allah faradattu alaihi jiwarahu wannan yasa na maida masa shi tashi mafakar na maida al'amari na zuwa ga Allah qala usman bin madh'un thumma saraftu nan take usman yace sai na kama hanya na rabu da su famarartu bi majlisin li quraish sai na kai ga wani majalisa wacce take ta quraishawa tawassatahu labidu sha'ir a tsakiyar su akwai labi daya daga cikin mawakan su na jahiliya waja'ala yanshudul qauma shay'an min shi'rihi wan nas yasma'un labidu yana da wasu abiyat waɗanda suke dauke da gaskiya har a baya tun a jahiliya yace sai ya zamanto na saurare shi alhali saura kowa na jin shi faqala labidu asannan ne labidu yake cewa ala kullu shay'in ma khala Allah batilu wa kullu na'imin la mahala za'ilu kalmar farko ala kullu shay'in ma khala Allah batilu duk wani abu da ba Allah ba shirme ne a jahiliya ya faɗi haka fa qultu sadaqta nan take sai Uthman bin madh'un ya daga murya yace kai gaskiya fa asba'a bi qawli daga nan sai ya ƙara baiti na biyu ko kuma cikon baitin wa kullu na'imin la mahala za'ilu kuma kowace na'ima ba makawa za ta gushe wannan kowace ya kawo umumin da dole a samu togaci fa qultu kadhabta nan take yace sai nace anan kan ƙarya kake inna na'imal janna la yazu domin ni'imar aljanna kam wanda ya same ta ai ba ta karewa Allah ta'ala ya tabbatar cewa ba ta karewa kusan ma kamar yadda ya ambata ba za ka iya ce maga lokacin da za ka iya siffanta adadin dadewar babare har ka ce ta kare khalidina fiha ma damati samawati wal ard za su dawwama dawwama samai da kasai
fastashata labidu ghaizan min kalimati hadhihi, nan fa ya sanya labid ya cika da hushi ya tumbatsa kamar ya fashe sababin wannan kalma ta ta ƙarshe. Wa qala ya ma'ashara quraish, nan take sai ya ce kai quraishawa, wallahi ma kana yu'addi jalisukum yu'dha jalisukum famata hadatha fikum hadha. Yace quraishawa, da kan ba a cutar da mai nishadantar da ku, yaushe irin wannan ya rinka faruwa kuma kuna gani kuka shiru? Ya wani zai zo ya ce ƙarya nake ku kuma ku kyale shi? Ai kamata ya alallasa shi jikin shi ya gaya masa, ko ya gane cewa ya gurbata muku walwala da jin dadi. Faqala rajulun min alqaum, shi ne fa wani daga cikin masu hushi da hushin sarki, ɗaya daga cikin mutane a wurin, yace inna hadha rajulun safihun min jama'ati sufaha, wannan fa wawa ne daga al'umma wawaye. Qad nabadhu alihatana, yana cikin waɗanda suka yi wurgi da allolinsu. Wa faraqu dinana, suka bar addinin da su suke a kai. Fala yaghizannaka qawluhu, saboda haka kada zancansa ya baka haushi ya husata ka, domin yayi abin da yafi haka muni. Yace to fa aqbaltu ala ar-rajuli alladhi qala fina wa fi dinina ma qala wa tala haitu ma'ahu, yace sai na tunkari wannan mutun da ya faɗa abin da ya faɗa game da addinin mu, har na kai ga kai komo ina gardama da shi muna tura juna. Fala tamani, sai ya kai min mari, latmatan asalat aini, marin da har sai da ya kai ga zubar da hawayen ido na daya. Fama utu absiru biha, sai zan bana gani da wannan ida. Wa kana al-walid bin al-mughira qariban minni, ashe walid na baya yana kallon me yake kusa gudana kusa da ni. Faltafata ilayya wa qala, sai ya waiwaye ni yace inna aynaka yabna akhi kanat wallahi an ghaniyatan amma asabaha, yace kaga idan nan naka, wallahi dan uwana, da ba zai yiwu ba wani abu makamancin haka ya same ta, tana da kariyarta haka kawai kaga ka ja mata yanzu. Fa qultu bala wallah inna aini as-sahiha la faqira ila mithla ma asaba ukhta, yace nace a baka fahimta ba, ai wannan ɗayan idan mai lafiya yanzu shine ke neman abin da ya shafi wancan ɗayan mara lafiya ya shafe shi, dan haka shine yafi zama cikin rashi fiye da wancan da abin da ya shafa ya shafe shi. Ma'ana su idan ka cutar da su dan Allah ba sa kallon wannan a ci baya, gani suke ɗaukaka ce, girmama ne, martaba ce. Akwai wanda za a ce gashi an dasa masa wani makami sai ya rinka murna yana fustu wa rabbul ka'aba, na yi nasara da girman mahaliccin ka'aba, da girman wanda ke da ka'aba na yi nasara, na ci nasara. Ma'ana ba sa ganin cutarwa da sunan addinin Allah a matsayin ci baya. Don haka ya ce ai idan ma da ke da lafiya yanzu shine abin tausayi, ba idan da wannan abin ya faru ba da shi sababin kare addinin Allah. Don haka faqala halumma yabna akhi fa'ud ilayya jiwari in shi'ta, sai walidi yake cewa ya dan uwana, so mu tafi idan kana ganin zaka iya, mu je ka canza maganar ka gaban Quraishu ka maida al'amura su koma yadda suke a baya, kada cutarwa ta yi maka yawa. Fa qultu inni la a'dilu bi jiwari Allah ta'ala jiwaran, sai na ce ina so in tabbatar maka in dai kariya wacce take ta Allah ce, babu wata kariya da ta yi kama da ita, babu wani mafaka da ta kai mafakar Allah, don haka ba na ƙirgata da komai. Wannan matakin ya kamata a fahimce shi da kyau, cewa Allah ta'ala na son masoyansa, yana ba su kariya, amma wannan ba yana nufin in wani abu ya faru da bawa ba, nan take ya kwance alaƙarsa da Allah ya rinƙa ganin to ya haka,
mun ce Allah kuma sai kuma haka ta faru me kenan dole hakan ta faru domin Allah ya ga da gaske ne kace Allah ko kuwa kawai kana yaudara kanka ne domin ba mai yaudara Allah dan haka Allah ba zai yiwu ba dan kawai ka ce kaza a kyale ka ahsiban nasu ayyutraku ayyakulu amanna wa hum la yaftanu shin mutane suna tunanin kawai sai su ta firi dan sun ce amanna ba za a dora musu matsaloli ba a ga da gaske ne ko ko ba da gaske bane dan haka Allah ta'ala ya tabbatar mana cewa in dai kace Allah to ba wai zaka tafi ba firi sai ka samu haka da haka in ka daure yau da gobe to sakamakon da Allah ya alƙawarin bayarwa in ta samu a duniya tukuici ne amma na asalin sai an koma ga Allah za a samu sakamako wa mundu zalikal yawm tafika adhal mushrikina yashtaddu ala Uthman bin Madha'un tun daga wannan lokaci cutarwa sai ta ci gaba da tsananta akan Uthman bin Madha'un wa yaqsu abun na ƙara tsanani wa asbaha huwa wa dhawuhu hadafan li nikayat quraish sai ya zamanto shi da danginsa sun zamanto ma targets dan cutarwa quraishawa wa batishihim da irin mummunan azabtawa mimma hamalahu ala an yakuna fi tali'ati almuhajirin ila almadina wannan ya sanya Uthman bin Madha'un ya kasance cikin na gaba gaba yayin da Allah ya umurni da ai hijira zuwa Madina nan ma sai ya zamanto dole ba yadda ya iya yana cikin wanda suka yi hijira zuwa Madina hatta hijiran nan guda biyu da kuka ji martaba ce ga sahabbai wanda ya samu hijira guda biyu har ana kirga su a cikin manaqib na wannan sahabi ma'ana martabobi da ya taka za a ce wani ai har hijira biyu ya samu yi وهناك شهد مع الرسول صلوات الله وسلامه عليه هو وابنه واخوه بدرا امدينه ني عثمان بن مذعون يسامو حلرتر ياقين بدر شي ده ان اوان الناس غدا بيو ده دانس صائب فابلو في ساحتها اصدق البلاء واكرمه سن نون قرجنتكا ده جارونتا افجن داغا نا بدر wa addu haqqa Allahi wa rasuli sun bayar da haƙƙin Allah da haƙƙin ma'aiki wajen bada kariya wa kharaju minha ma'al muslimina muntasirina faizin sun fito daga fagen badar tare da sauran al'umman musulmi suna masu nasara kuma masu samun babban rabo wa ma huwa illa qalilun hatta marida Uthman bin Madha'un marad al-maut cewa bayan haka da badar ta wuce kafin zuwan Uhudu badar ta wuce da kadan na kwanuka Uthman bin Madha'un ya kamu da rashin lafiya wanda bai tashi ba a cikin sa wa farak al hayata Uthman bin Madha'un ya bar duniya yana mai yarda da Allah Allah mai na tabbatar ma da ma'aikin sa yarda shi gare shi falamma tara khabru wafatihi ila rasul sallallahu alaihi wa sallamuhu alaihi madha ilaihi wa mil'u jawanihi alhuzn yayin da labarin rasul Uthman bin Madha'un ya zo ma manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam bai sanyin guyuwa ba nan take ya tashi ya tunkari gidan Uthman bin Madha'un yana cike da damuwa yana nuna damuwa na rabuwa da wannan bawan Allah mai matukar karfin tawakkali da imani a yayin da ya isa zuwa gare shi rafa almala'ata an jabinihi sai ya dage lillibin da aka rufe shi mahuskarsa fa qabbalahu sai ya sumbanci Uthman bin Madha'un annabi rahma da kansa thumma akabba alaihi marra ukhra fa qabbalahu thaniya ya ƙara maidawa ya ƙara sumbantar shi ta biyu thumma akabba alaihi thalitha fa qabbalahu aidan ya ƙara maimaitawa ya sumbance shi sumbanta ta uku wa idha dumu'un nabiyil karim sallallahu alaihi wa sallam tatahaddaru ala wajhihi sai ga hawaye cike da huskar ma'aiki suna zuba akan kumatunsa mushrikin nabil kumatunsa masu haske fa baka min hadara man hadara min almuslimina libaka'ihi
nan take waɗanda ke tare da ma'aiki alaihi salam na daga musulmi suka cika da kuka da hawaye a ganin abin da ya faru da ma'aiki alaihi salam. Wannan mu gane cewa an hana kukan mutuwa amma ba a hana hawaye na tausayi ba. Kamar yadda ya kamata mu gane kuka na murya da birgima da marun kunshi da yaga riga shine shari'a ta yi hani. Amma alaihi salam ya faɗa a ruwayan Bukhari al'ainu tadma wal qalbu yahzan wala naqulu illa ma yuhibbu rabbuna wa yarda. Hawaye na cika da idanu, zuciya na jin ba daɗi, amma harshe baya faɗin sai abinda Allah yake so kuma ya yarda da shi. Dan haka abinda zaka faɗa bayan rasa wani naka na nuna bakin cikin kamar nuna me yasa Allah ya yi ma haka, me yasa wani, me yasa a yanzu, me yasa tun yanzu da gaggawa haka, why? To wannan su ne matsala. Allah ba a yi masa why. Kawai ka ɗauka ƙaddara ne Allah haka ya ƙaddara kuma ya riga ya yi. Shi yasa alaihi salam ya koya mana mu ce lillahi ma akhadha wa lahu ma abqa wa kullu shay'in indahu li ajalin musamma. Abinda Allah ya karɓa dama ba naka bane nashi ne. Abinda ya bari dama nashi ne. Kuma komi ya yi masa iyaka, in iyakar ta zo baya neman shawarar ka yaya abin zai kasance. Ma ashhadtuhum khalqa samawati wal ardi wala khalqa anfusihim. Ban nemi su zo su kallo ba yayin da zan halicci sama da ƙasa ko kuma neman shaidar su ko neman shawarar su, haka nan sadda na halicce su su kansu, babu neman shawara. Saboda haka abinda Allah ya amsa nashi ne tirjiya ba taka bace ba tau bace illa sallama muqaddara. Dan haka alaihi salam yayi hawaye, sahabbai sun yi hawaye, amma ba na karo da ƙaddara ba. رضي الله عن الصحابي الجليل عثمان بن مضعون وأرضاه وجعل في أعلى العليين مقره ومأواه فقد آثر جوار الله على كل جوار. الله يردد وأن الصحابي بابا عثمان بن مضعون كما يردد شي يسنيا ما في لو ككر علي عليين نمكومر الجنة ثمنتو مكومسا سنن يا زابي abin da ya shafi mafakar Allah daga barin mafakar kowane dan adam a cikin rayuwa. So wannan shine cikon abin da ya raguna kissa Uthman bin Mab'un. Da fatan Allah ta'ala muke roko ya tara mu da shi a cikin gidan tsira. Albishirin mu akan sati na gaba in muna raye za mu shiga rayuwar Ka'ab bin Malik kamar yadda ya kamata mu sani. Allah ta'ala ya kai rayuwar mu zuwa ga wannan lokaci. Binda muka yi daidai Allah ya ba mu ladar sakuri. Allah ya fi mana. Subhanakallahumma wa bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilayka. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi.